Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma naku a koda yaushe Abdashir Zubairu Young Astronomer na dawo a wani shirin da za mu yi magana akan mutane wanda suka yi aiki tuƙuru. Misali, Ibn Sina, wanda Turawan yamma suke ce masa Avicenna. Ibn Sina ya kasance mutum mai ilimi a fannoni daban-daban. An haifi Ibn Sina a wani gari da ake ce masa Afshona a garin Bukhara, Samarid Empire a shekara ta 980. Sunan babansa Abdullahi and sunan babarsa Settara. Ibn Sina babansa yana cikin wanda ake girmamawa a mazhabar Ismaili ta wancan lokacin. Ibn Sina a shekara ta 10 da haihuwarsa ya haddace Alƙur'ani mai girma. Ibn Sina ya yi ayyuka da dama a koyarwar abin da yake yi. Sannan Ibn Sina ya nemi ilimi a ko'ina, sannan da duk wanda ya samu ya koyi ilimi a gunsa. Ibn Sina ya koyi abin da ake kira Indian Arithmetics daga wani Ba'indiye. Ibn Sina ya yi ilimummuka da dama wanda duniya yanzu take taƙama da shi. Sannan Ibn Sina ya yi karatun addinin Musulunci a ƙarƙashin mazhabar Hanafi. Ibn Sina a shekararsa ta 16 da haihuwa ya maida buƙatar koyon aikin likitanci. Ibn Sina ya gano abubuwa da dama wanda ake amfani da su wajen yin magani. Ibn Sina a lokacin yana ɗan shekara 16 ya yi warkar da wani mutum da ake kira sarkinsu a wancan lokacin. Ibn Sina ya warkar da wannan sultan ɗin nasu, sarkin nasu, akan wata cuta da ba a gano ta ba. Ibn Sina ya samu ƙwarewa sosai a fannin likitanci, wanda a wannan lokacin har wannan sarki ya ba shi damar shiga library ɗinsa a Samanid. Ibn Sina ya yi ayyuka da dama, sannan ya koma. Ibn Sina ya rubuta littattafai da yawa na ilimummuka da dabaru da fanni daban-daban, wanda ya haɗa da yaruka da kuma magani. Ibn Sina ya yi aiki sosai da Arabic da kuma Persian language. Ibn Sina ya yi tafiye-tafiye a gurare da dama, daga nan kuma sai sauka. Ibn Sina ya yi aiki sosai wanda ya samu karɓuwa a duniya, sannan ya ba da ilimi ga ɗaliban makarantu a ɓangaren physics da astronomy. Ibn Sina ya zamto an san shi sosai akan aiki na rubuce-rubuce a lokacin da ya zauna a Gogan. Ibn Sina ya rubuta ƙasaitaccen littafin nan da ake ce masa Canon of Medicine, wanda duniyar likitanci yanzu take taƙama da shi. Ibn Sina ya rubuta wannan Canon of Medicine a ɓangarori da dama na warkar da cututtuka, kuma ya yi shi ne kashi-kashi. Ibn Sina ya ba da cikakken bayani akan yadda ake warkar da cututtuka. Ibn Sina ya yi aiki tuƙuru ba iya fannin likitanci ba, sannan a ɓangaren likitanci ya kakkasa littattafan nasa gida-gida, wanda ya ƙunshi pathology, hygiene and medicine of disease. Ibn Sina ya yi aiki sosai, inda ya rubuta littattafai a ɓangaren philosophy da kuma dukkan abin da ya shafi fannoni na ilimi.
Ibn Sina ya ƙarar da rayuwarsa ne a hidimtawa al'umma. Ibn Sina yana ɗaya daga cikin wanda ya yi fice a ɓangaren physics da kuma astronomy da kuma scientific advice ɗin, kamar shawarwari a fannin kimiyya. Ibn Sina ya yi kiraye-kiraye da dama, sannan ya yi aiki tuƙuru a harkar lafiya, likitanci da kuma rubuce-rubuce. Ibn Sina ya yi yawo sosai da kuma rubuce littattafai a lokacin rayuwarsa. Ya yi kamar science, medicine, astrology, astronomy da kuma wasu abubuwa kamar littafi Kitab al-Shifa, wato The Book of Healing, kamar littafin waraka. Ya yi rubuce-rubuce da harshen Turanci, Larabci da kuma harshen Fasha a lokacin. Ibn Sina ya zamto fitaccen gawurtacce a wannan lokaci. Ibn Sina ya rasu a wani gari da ake cewa Hamadan a ƙasar, sannan ya samu ƙwarewa ta abubuwa da dama. Sannan an binne shi a Hamadan a ƙasar Iran. Ibn Sina ya yi aiki tuƙuru sosai. Mu a ɓangarenmu muna ce masa Ibn Sina, wanda kuma turawan yamma suke ce masa Avicenna. To, wannan shine kaɗan daga cikin taƙaitaccen tarihin masanin harkar likitanci da kuma ilimance-ilimance wanda ake cewa Ibn Sina, wanda kuma ɗaliban medicine da na boko suke ce masa Avicenna. Mu haɗu a shiri na gaba domin kawo muku wasu labaran masu ƙayatarwa akan wanda suka yi aiki tuƙuru ko harshen astronomy. Daga naku kodayaushe Young Astronomer Abdulrashid. Na gode.